Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A baya mun yi magana akan candlestick wanda suke nuna cewa kasuwa za ta ci gaba, za ta yi sama. Sannan mun nuna candles ɗin da suke nuna cewa kasuwa za ta yi ƙasa akan wannan channel namu na EXCO Trader. So insha Allah yau zan nuna mana ɗan strategy da za mu yi amfani da shi, ma'ana wanda yake nuna continuation pattern lokacin da kasuwa take yin sama ko take yin ƙasa, to inda za ka ɗan datse ta kai ma ka shiga. Duk da dai cewa price ɗin ya riga ya tafi, so amma zan nuna mana domin gaba ko da mun gani mun yi wannan. So kar ku manta a wannan videos muna kawo muku training ne domin mutum ya samu ya dinga shiga kasuwa ƙarƙashin wannan broker mai suna EXCO. Abin da za ka shi ne na farko, wannan strategy yana aiki ainihin a 1 hour time frame. So don haka za mu je time frame ɗinmu na 1 hour. Gashi nan mun shigo 1 hour time frame. So abin da za mu yi, za ka je ka nemi inda kasuwa misali ta yi zigzag, za ka je ka nemi position ɗin misali kamar nan gurin za ka zo ka duba. So abin da za ka fara yi kawai shine za ka zo ka samu ainihin resistance da support. Za ka samu resistance ɗinka da support. So don haka yanzu za mu zo mu samu resistance line, wannan candle ɗin shine resistance. Sannan za mu zo mu samu support line ɗinmu, sai mu zo mu saka nan ma ga support line ɗinmu. So mun riga mun zo mun saka support line ɗinmu. So abin da za mu yi, area da za mu zo mu concentrating akai, za mu zo mu concentrating a iya nan gurin. So gashi nan mun riga mun gari. So don haka a cikin nan ɗin sai mu zo mu zana ainihin flag ɗinmu. Za mu zo mu zana wannan, mu je mu gani abin da za mu jira idan aka yi breaking ɗinsa. So gashi nan mun riga mun zana. So don haka nan ma ƙasa za mu zo mu saka layinmu a ƙasansa. Gashi nan mun riga mun zo mun saka ƙasa a ƙasansa. So abin da ya rage yanzu, ta yaya za mu yi entry a wannan strategy ɗin? Yanda za mu yi entry a strategy, za mu nemi ainihin breakout, sai mu nemi pullback. Idan muka samu pullback sai mu bi kasuwa, stop loss ɗinmu a nan gurin. So don haka kun ga kenan muna da entry a nan, pullback, stop loss, take profit. So wannan shine abin da za mu yi. So don haka yanzu za mu zo mu saka ainihin entry ɗinmu. Gashi nan za mu zo mu yi entry a nan. Gashi nan entry. Za mu zo mu saka entry. Gashi nan za mu zo mu yi haka entry. Sannan za mu zo mu sa stop loss a nan. Stop loss ɗinmu. Stop loss ɗinmu, wannan shine stop loss ɗinmu. Gashi nan. Za ka auna ka ga how many pips ne ya kai a wajen stop loss ɗin naka. Ba haka kawai ba, za ka iya duba nawa kai za ka yi risking a wannan kasuwar. Saboda ku tuna cewa muna amfani da 1 hour. So gashi nan na bashi stop loss. Take profit za ka iya auna how many pips kake so. Tun da gashi nan za ka iya cewa misali idan yayi 1 hour kawai ka fita, ko kuma idan yayi 2 hour. So na farko gashi nan mun riga mun fitar da ainihin continuation pattern, saboda idan muka kula za mu ga cewa kasuwar tana off ne, sai ta zo ta yi zigzag ta yi dawo. To wannan shi ake kira flag. So wannan pole ne, wannan kuma ainihin shine ainihin flag zone ɗinmu gashi nan. So wannan pole ɗinmu da nan, so za mu zo mu yi taking profit a nan gurin. So wannan shine abin da za mu yi insha Allah. Duk wanda bai gane ba, gashi nan na yi bayani nan, stop loss, entry, take profit. So kun gani nan zai sa SL ɗinka, entry, TP. So wannan shine. So rule ɗin da ake gane wannan shine, za ka nemi kasuwar da take bullish 1 hour, sannan sai ka fitar da wannan strategy ɗinka, sai ka jira kasuwa ta yi fullback, sai ka zo ka shiga wannan kasuwar insha Allah. Wannan strategy ne mai ƙarfi, kowa ya je backtesting ya gwada insha Allah zai ga muhimmanci a kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.